Ina zuwa haka? Yawwa dama ina son lafiya? To, magana kayan sallah. Da ba kina kira ni miki kayan sallah. Ni zan miki kayan sallah. To bari ki ji. Magana kayan sallah ki ba hurumi na bane. Wannan hurumin iyayenki ne. Sai da ka je can ki same su. Ba wani magana ni ki sai saboda kai ina neman ki. Haka nace. Haka nace. To inda daman ma ki faɗa mana. Kayan sallah. To ni ma ta sai ban ci komai ba. Kin ga inda kake kuwa? Bala'i. Idi kika fito? Wannan kyau haka. Yanda ka san saman alele. Wallahi kin haɗu. Kai sallan nan ta miki kyau. Har uban nan wallahi kin haɗu. Kai. Wannan kyau haka. Ina zaki haka ne? Ina magana ki shiru kina kallo na. Wannan ma ba hurumin ka bane, hurumin iyayena ne.